banazua, nini banazua kaya so ni banazua, eh banazua kaya so ni tajin ka kware eh karke biye sima wuri, biye sima wuri se kahuta kahuta, kai zaman kalimi fa mai magori. Ai na yake cikin gidan naka ba kana. Ka ganin nan kan, ka ji nake sanadin bikin ka. Ba ni da kofi cika, kudi na kare saboda bikin wallahi jallahi. Akwai wata 15,000 ita wallahi da na sai akwai a wacin satin. Ta kare ne a sanadin bikinka wallahi tallahi abokina. Kuma na ranto 20,000 duk a sanadin bikinka aboki. Ma ita ma ta kare ta yi kan kat babu koi biya. CB ne ba ina nufin dan fadi sharri ne wani sako in ke so. Dama a cikin akwai na ranto 15,000 abokina. Kuma na mai alƙawari yau zan bashi. Ba inda koi biya to shine ne zo gurin ka bani 15,000 nan zan. Wa ya saka? Wa ya gayyace ka? Matsayinka nawa? A matsayina na best. Idan baka bar gun nan ba sai na sharara ma mai.